Wa alaikum assalam. A bandaro. Ya kuma naga kai ba guga ko wanki ba, naga kana shirya kaya a jaka. To gari zan bari. Ni na ga ta zama har ya kamata a ce ni ne number 1 a faɗin ƙasar nan da zan je na yi wa mai girma ɗan mai girma mai daraja ɗan mai daraja fari mai fara aniya ɗan fulani ɗan dararrako addini ba kama kusa hannun dama kara ba ka ba kowa damuna uwa albarka sarkin fulanin mai yadda Allah sarkin fulanin Najeriya baki ɗaya mai kautal hore alhaji datta Bello Abdullahi Badejo ikon Allah. Hani baba ka banni ka ce za ka munna. An yi ne ko za a yi ne? Zuwa zan masa albishir mai martaba sarkin daura zai naɗa shi a matsayin garsan fulanin Hausa. Kaga ya kamata a ce daga baki na aka fara ji. Gaskiya. Tunda ni ne sarkin yakin Bello Badejo. Ƙware kuwa. Ko ba haka ba? Amma san barka baba hari. To shi yanzu ran yaushe za a yi wannan abun? Yanzu zuwa zan masa albishir an bashi kuma shi da kansa zai sa rana ya ce rana kaza za a zo a yi naɗin gagarumin naɗin wannan sarauta a daura. Gaskiya. Kuma al'ummar malumfashi al'ummar kwantuwa al'ummar baɗari da duk wata karamar hukuma da suke za a katsina su ne masa murna su ne masa barka da zuwa suna taya shi murna kuma nan daga Kano ana taya shi murna domin shi mai girma Alhaji da Bello Abdullahi Badejo mutum ne mai san mutane mai iya mu'amala. Wannan bawan Allah ai dama ba ma iya Kano ba har daga yankin waje-wajen nan ka sanar su gidajen rediyo su ko'ina domin duk mutum mai mutane mai ƙaunar al'umma mai son jama'a ai sai an zo an caya shi munna za a san ma yana da jama'a na ƙauren Bauchi kai fari kai kyauta na faɗa na ƙara faɗa da Bello Badejo shi kaɗai ne saboda tsaba alheri idan yana bacci zaka ji numfashinsa yana ta a ba so saboda haka ka je ka zama cikin shiri tare za mu tafi da kai Allah saka da alheri ai ko zan je na sanar da iyali ka shirya wanda ai abu namu ka shirya Badejo